Lafiya kalau. Ka kin sa abin da yake tafi da ni? Sai ka faɗa. Gaskiya abin ne yana kona min rai, ina bakin cikin na tuna shi. Me shi? Mamaki da ne aka ce wai ke kina son turmi. Ina turmi. Mutumin da bai da ilimi jahili bai san mutuncin jama'a ba. Ki ce mu? Ke in faɗa miki ma iyayensa bai kyale ba. Kuma duk unguwan nan kai duk garin nan ma gaba ɗaya gagar kowa. Ƙwarai ɗan tsirku. Tsirku ko da gaskiya. Garin munafiki bane. Kai? To muka gagara. Ƙwarai ɗan tsirku. A ci gaba. Ana zaune da mutane. Bismillah. A kai ci gaba. Kana kaga nan kai kawai sai ya gani ta bayan ka san ga yayi. Kai nake gaya ma. Wallahi kai nake gaya ma. Amma wallahi kai dan dije baka da mutunci. A'a. Kullum Ka ce so kace kai ma. Ka tsaya kana wani munafunci yasa muka taso kake ba ana kake mana kwarwa. Ka ce kai ma so kake. Amma wallahi ba san zaka mu haka ba. Laifin ka ne. San wallahi baka da mutunci ba sai. Yanzu dai ku tsaya. Laifin ka ne. Duk ba wani. Wai shi wai me ke nufi ne ma wannan wallahi ya ka Ku tsaya. Ya za ku zo kofar gida kuma da faɗa akai na za a faɗa ba zai taɓa yiwa ba ku tsaya. To banda ma rena hankali. To ka tsaya ni kin san ina kishin abokina. Tunda abokina na san ki dole in kishi akai. Kai ma duk da ke Duk dole jahilai ma da ke kai mutane da ke makaranta ba. Ba ku yawon duniya ba. Ba magana nake muku ba yanzu. Wannan gaya To kai sai ka je ka ji. kai ka ci darajar ta wallahi darajar ta kake ci wallahi saboda muna Mun ban ci darajar ta ba me za ku yi? wallahi lazi dukan ka zami ana Ina ce maka kai shiru sai ka. za mu iya cinye ka a gurin To ku ci gaba. a yi magana ta yi magana tunda yana Ina son abin da nake so. tunda yana zo mu kawai ku yi magana ta kuma soya A'a kai ma zo ai ba tafiya za ka yi ba. a wajen ya ciki Sosai ma. haka Gabaki ɗaya ku uku. Har kai abokin da baka ciki. Ina so ne muku wata jarabawa guda ɗaya. ko a makarantar allo na ɗaya nake Duk zuwa wanda ya ci wannan jarabawa da zan yi. Ina ganin kuma shi kenan shi zan aura. Har kai. Ai jarabawa ce. hadda a to shikenan ba wani abu mu dan wani jarabawa kuma in dai wani abu ne wannan abu ne mu sani ba inda muke a ƙauyen nan Allah ko. Allah ina da bamu shiga ba shi ma nan da yake takama wani ilimi ai kawai ganin sa muke kurmi ya ji da koma yake a tun jagora yake ba sai na sa mana muji Are you ready? shiga muke Abin da nake so na tambaye ku da ba wani abu bane. muna ji So nake ku gaya mu. Nawa ne shika-shikan musulunci? to ko za ka yi faɗa ne kike wani A ku tsaya. Ai one by one. One by one. dama shine mai wani nuna shi ne Wato ilimi in ne wani faɗa shi ku sani ku faɗa. to shikenan One by one. kin gane Wanne za a ba Ba ku wai- kashikan musulunci ko kuma Eh, wanne sunnoni? shi? Shika-shikan kawai nake so. Shi a ke kashi so. kashi kan Yes. wanda sunonin A alwala bar su kawai. mafi sauƙin maki kin gane su shika-shikan musu a ba haka bane ai Allah ya kama cinye ai na ja iya aka bani ne da farko su dai waɗannan shika-shikan musulunci Ina jin ku. guda 30 ne Allah kai banza ne Allah ɗaya ya raba zirbi dadewa aka banza To na ji. sun koma 15 da akwai Yanzu da haka za ku ja da yi? Abuja su zamfara da zamfara ma tana ciki wallahi aka cire ta To shi kenan ku yanzu. tsama ne wallahi Ka tsaya. da 30 ne aka rage biyar suka Bismillah zama malam, 25 bismillah. guda miliyan 3 A da 363 inna lillahi wa inna ya isa kai ma ya isa. Ya isa dan Allah. aka ce Na dawo kanka. Shika-shikan musulunci guda 15 ne. Uzu Wato da billahi. tsanani yayi tsanani ragada da sai ke aka rage aka mai da su biyu. Guda biyu? Daga ciki akwai Madina a ciki. To ya isa kai ma ya isa. Ai ni na san na ci. Duk mai suna a cikin ku da koma makaranta domin ni ba zan iya zama da jahili ba. A matsayina na mai ilimi. Kun gane ko? Duk mai son ya aure ni a cikin ku to koma makaranta ije isan me shika-shikan musulunci ya kuma san dai ko bai me wanda ya shafi addini. Kuma a nemi ilimin zamani saboda gaba. Kuma ko da gaba saboda gaba ina so in gaya muku shi shika-shikan musulunci na dan tambaye ku guda 5 ne. Kun gane? Biyar. Kake mun haka man. au kai na sai hada zambara kai ba wai miliyan uban waya ga ma wani miliyan uku da wani a wallahi ni an rama ka ta kore ne ga mu an rama ka ta kore ne ga mu wallahi ragada da kenan wai miliyan uku da wani waye da waye to aba laifi na bane an rama ka ta kore ne ga mu Ga wannan shi muka amma ban ci ba. Eh. ba kai Na dauka ma munafiki da nace Madina zan ci. haji hadda wai Kai munafunci. hadda wata ƙarya wai a Madina yake eh a ina jin Madina samar ya ya ci ba eh kai
billahi lazi bayani na tare na mana hankali ba. kai ba na hankali bane ni sai Wallahi nake ganin gaskiya abun wallahi gaskiyar lamari ne kaga wannan shine amfanin in za ka yi iskanci kai kana sani kana da ilimin muhammadiya kana da na boko yanzu duk daga cikin mu ne yanzu kakkanwar yarinya da aka haifa a gaban mu ta gaba kore mu ina ma laifi a ce muna da muhammadiya alaji Ni ma rashin ilimin ne yasa ne mai yankan shika musulunci yanzu kuma an gagara to kaga yanzu wannan mu rufa juna asiri kada wanda ya sani wallahi inda yanda za mu sani mu san yanda za mu Allah wallahi zama ba namu bane Wallahi kawai mu koma ilimi. wallahi kaga yanzu da na sani za mu wallahi sai dai Allah insha Allah yaro